kun ce kuna roƙon Allah, Allah baya amsa muku saboda kuna da cututtuka guda 10 ne. Kun ce kun san Allah ba ku bashi haƙƙinsa ba, disease number 1. Kun ce kuna son manzon Allah ba ku bin sunnar shi, cuta ta 2. Kuna karatun Qur'ani ba shine tsarin mulkin ku ba, cuta ta 3. Kun ce shedan makiyinku ne amma kuna biye mishi, cuta ta 4. Kun san mutuwa ba ƙarya bace amma ba ku shirya mata ba, cuta ta 5. Kun san aljanna gaskiya ce ba kwa nemanta da gaske, cuta ta 6. Kun san jahannama gaskiya ce amma ba kwa guje mata, cuta ta 7. Kuna cin arzikin Allah kuna masa butulci ba kwa gode mai, cuta ta 8. Sai ku tsaya kuna yi da mutane, kuna shagala da aibin mutane kuma ci aibin kanku, cuta ta 9. Kullum kuna binne mamata, kullum kuna kai gawa kabari amma ba kwa wa'aztuwa, cutuka guda 10.